Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin rahama, mai girma da ɗaukaka. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbai baki ɗaya. Kamar yadda na saba kawo mana sirruka da addu'o'i na warware matsalolin rayuwa har kullum, yau ma na zauna na yi nazarin wata addu'a mai fa'ida wadda zai taimaka ga ‘yan uwa da abokan arziki, musamman waɗanda suke da buƙatan neman nasara a cikin wasu al'amuransu na rayuwa na yau da kullum. Hakan ya sa na yi bincike na samo wani sirri wanda zai taimaka ƙwarai da gaske na wajen samun nasara a cikin al'amura da buɗi a cikin kasuwanci. Wannan addu'a yana da matuƙar fa'ida sosai, mujarrabi ne wanda aka jarraba shi, da yardan Allah ana samun nasara insha Allahu rabbi. Hakan ya sa na yi kwaɗayi na kawo muku don kuma ku amfana da shi. Na sani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai kun so ma ɗayanku abin da kuke so wa kanku. Haka ma musuluncin mutum ba zai cika ba har sai ya so wa kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Hakan na ga cewa ya kamata na kawo wannan sirri ga ‘yan uwa da abokan arziki su ma su amfana da wannan sirri na Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan aya ce na Alƙur'ani kuma masomi ne na karatu a koda yaushe. Yana da fa'ida sosai ga musulmai baki ɗaya, wanda idan ba an warware wa mutum kaɗan daga cikin fa'idojinsa ba, ba zai sani ba. Yau na taho da wani fa'ida guda ɗaya wanda ya bayyana sirrin Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda za a yi wuridinsa da sigogin da za mu bayar yadda za a yi amfani da shi, haɗe da wani ayan Alƙur'ani shi ɗin ma, wanda idan mutum yana neman nasara ga wasu al'amura insha Allahu idan ya yi sa zai samu nasara. To da farko dai shi ne, idan mutum yana neman buɗi ko nasara a cikin al'amuransa, a cikin kasuwancinsa ko cikin wasu harkoki na yau da kullum wanda suka shafi alkhairai, zai iya yin amfani da sirrin nan na Bismillah wanda zan yi bayaninsa a yanzu. Amma kamun nan, za ku iya amfani da wannan damar ku yi mana subscribing, domin kuwa mu muna da buƙatan mu ga cewa kun yi subscribing, sabida kullum mukan yi abubuwa ne domin mu taimaka wa ‘yan uwa da abokan arzika waɗanda suka shafi na damanmu, wato dai dukkanmu musulmai ne, mukan yi shi ne domin mu musulmai mu amfana. Na farko a yi subscribing, sannan kuma za a iya sharing bidiyo zuwa ga ‘yan uwa. Taɓa ƙararrawa yana da kyau domin a sanar da ku a duk lokacin da aka samu wani sirri aka ɗaura. Amma insha Allahu sirrin Bismillah yanzu muka ɗaura, kuma insha Allahu za a ji daɗin wannan sirri. To, na farko shi ne mutum zai yi alwala idan zai yi wannan sirri, sannan zai je ya yi nafila raka'a huɗu. Wannan nafilan da za a yi raka'a huɗu a tsaye, a miƙe za a yi sa, ma'ana babu zama. Za a yi raka'a huɗu direct. Kowane raka'a guda za a karanta Fatiha da suratul Nasr, wato iza ja'a nasrullahi wal fath, har zuwa ƙarshen sura. Za a karanta shi ƙafa 10 a kowane raka'a guda. Bayan ka maimaita shi sau 10 a kowane raka'a guda, to raka'a huɗu za ka yi, sai ka zauna ka yi tahiyya ka sallame. Bayan wannan, ga yadda za a yi wuridin wannan Bismillah ɗin tare da aya da ke zuwa a gaba. Na farko za ka yi Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 313. Sa'annan kuma sai ka zo ka yi wuridin wannan aya nasrun minallahi wa fathun qaribun, shi ma 313.
nasrun minallahi wa fathun qaribun 313. Ina ƙara maimaita shi don sabida 'yan uwa su riƙe ayar, duk da wasu sun san shi, wasu mahaddata ne, wasu kuma ɗaliban ilimi ne irina. Nasrun minallahi wa fathun qaribun, wannan aya shi za a maimaita shi 313, sannan kuma za a yi bismillahir rahmanir rahim 313. Idan mutum ya maimaita wannan 313 bayan nafila da yayi, to sai ya roki nasara da yake da buƙata ko buɗi a cikin harkokin rayuwarsa. Bi'iznillahi ta'ala zai samu nasara kuma zai samu buɗi da yardan Allah. An so a maimaita shi a sati ko sau 3 a sati, kuma yana da kyau idan ana fuskantar wani al'amari wanda ake so a yi nasara a kansa, za a yi wannan wuridi kamun karatowar wannan lokaci. Yana da kyau hakan ɗin. Idan mutum ya kasance yana yin wannan wuridi a koda yaushe, zai dinga ganin buɗi mai yawa a cikin harkokin rayuwarsa. Sa'annan har wa yau muna ɗauke da wasu sirruka masu zafi, wanda a bidiyo na gaba za ni kawo sirrukan yadda za a yi amfani da su na bismillahir rahmanir rahim, wanda daga cikinsu akwai bismillah ga ɗan kasuwa, ma'ana wanda sirrin yake kama da wannan sirri da na sake, shi ma na neman abokanan cinikayya masu yawa. Sa'annan kuma akwai sirri na bismillah wanda zai kawo wa 'yan uwa da abokan arzika, musamman magidanta, za su samu abinci a sauƙaƙe da izinin Allah Rabbi. Wannan sirri shi ma an jarraba shi an kuma ga amfaninsa, wanda mutum idan yake da ƙarancin abinci a gida, matuƙar yana yin sa, insha Allahu Rabbi ba zai rasa abin da zai ci ba da yardan Allah. Sannan kuma akwai sirri na bismillah wanda yake kawo farin jini da soyayya al'umma da 'yan uwa da abokan arziki. Sannan akwai sirri na bismillah wanda ake neman mijin aure ga budurwa ko bazawara. Idan tana neman mijin aure, za ta iya amfani da wannan sirri. Duka zan kawo shi a wannan channel namu mai albarka, da sauran wasu sirruka ga waɗanda suke neman aikin gwamnati ko wani aiki a kamfani. Duka akwai sirri na bismillah akan wannan buƙatu duka. Sannan kuma akwai sirri na bismillah na neman karatu, wanda insha Allahu shi ma zan kawo shi ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah. Sannan akwai sirrin na bismillah ga wanda yake neman aure ba shi da kuɗin yin aure, to shi ma akwai sirri na bismillah wanda za a sake a wannan channel ɗin, wanda mutum zai yi shi kwana 40 da yardan Allah zai samu buɗi, ya samu ya yi aure da yardan Allah. Akwai sirri na bismillah na kamun kai, wanda idan mutum yana fama da ciwon kai zai iya amfani da wannan. Wannan shi ne a taƙaice.